Akwai wurare a duniya waɗanda suke da ban mamaki, waɗanda suke cike da abin al'ajabi da ban tsoro tare da haɗari mai yawa a tattare da su. Waɗannan wurare na ɓoyayyun sassa na duniya kuma suna ɗauke da sirrikan da har yanzu ba a gano ba. Shin a ganin ku a wane ƙasashe waɗannan wuraren suke? Na ɗaya daga ciki shine Bermuda Triangle, ruwa mai hazo da kiɗan ban tsoro. Wannan wuri ya kasance cikin zuciyar tekun Atlantic, wani yanki da aka san shi da wuraren da jiragen ruwa, jiragen sama da mutane suke ɓacewa ba tare da wani alama ba. Sama na canja kala ta yi duhu tare da yanayi mai ban tsoro. Wuri na biyu shine Catacombs na Paris, tunnels masu duhu da ke ɗauke da sauti mai ban tsoro. A ƙasan titunan birnin Paris akwai wasu tunnels masu duhun gaske wanda ya zamo maƙabarta ga kimanin mutane miliyan 6. Wannan wuri mai ban tsoro yana ɗauke da gawawwaki, kaburbura da dama. Wuri na gaba shine Dyatlov Pass, duwatsu masu ƙanƙara da iska mai ban tsoro. A wani guri mai ɗauke da dusar ƙanƙara da duwatsu mai yawa wanda ake kira da Dyatlov Pass da ke ƙasar Russia, an sami mutuwar masu yawon buɗe idanu guda 9 cikin wani yanayi mai ban mamaki. An samu nasarar gano gawawwakinsu tare da raunuka mai yawa, amma babu alamun faɗa ko gwagwarmaya, inda haka ya janyo aka ƙauracewa gaba ɗaya wurin saboda haɗarin da yake ɗauke da shi. Wuri na gaba shine tsibiri a ƙasar Mexico wanda ke ɗauke da 'yar tsanan yara a kowane bishiya. Wannan tsibirin na ɗauke da abin mamaki inda aka ratsa wa yake maƙalawa kowane bishiya da ke cikin tsibirin 'yar tsana. A ganin ku mutum ne ko kuma wasu halittun daban? Sannan sai wurin Poveglia, tsibiri mai ruhohi a Venice. A cikin Venetian Lagoon a Italiya akwai tsibirin Poveglia wanda aka ce yana ɗauke da ruhohi na tsawon wani lokaci. A zamanin da an yi amfani da tsibirin a matsayin wurin killacewa masu cutar ƙwayar sankarau da kuma waɗanda suka mutu. Wurin ya kasance cike da duhu tare da shiru mai ban tsoro. A wasu lokuta mutum na iya jin ƙarar muryoyin ruhohi suna ihu daga cikin duhu. Shin ko za ka iya zuwa wannan wuri mai ban tsoro? Ku biyo mu a kashi na biyu domin jin wasu wuraren masu ban al'ajabi da tsoro a duniya.